Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu ci gaba da karatun littafin tattali da gina kasuwanci na wallafar Ismail Hussaini. Wancan lokacin mun tsaya inda za mu shiga yadda za ka zama ko kuma za ka yi kasuwancin zamani. Za mu ci gaba, sai ku biyo mu domin samun wannan littafi. Ta yaya zan zama ɗan kasuwan zamani? Akwai sharaɗi na zama ɗan kasuwar zamani wanda ya zama dole akan dukkan mai burin alaƙa da wannan harka ya zama ya cike su domin cimma madogara ta shiga fannin. Kamar yadda muka sani, akwai fasahar zamani mabambanta na kasuwanci bisa yadda masu ƙirƙira ne ke ci gaba da haɓaka fasahar su ta hanyar cuɗanya da dukkan wata alaƙa ta rayuwar ɗan adam da kuma kayayyakin da ya fi so kuma suke ƙayatar da shi. Wannan dalili yasa kasuwancin zamani ya zo da hanyoyi mabambanta waɗanda mutum zai iya bin su domin haƙƙaƙa kasuwancinsa cikin hikima da dabaru masu yawa. Bugu da ƙari, mutum ba shi iya zama ɗan kasuwar zamani dole sai ya san kasuwanci, sannan kuma ya iya ta. Ana kuma iya yin kasuwancin zamani ne ko da kuma mutum bai mallaki jari ba, shi dai ya zamo yana alaƙa da masananta ko kuwa shi ɗin ya laganci ilimin na'ura mai kwakwalwa kwamfuta domin kariya da gina ita kanta kasuwancin na yanar gizo, digital marketing. Tabbas kasuwancin yanar gizo yana da kyau kuma yana da tsari sosai ta yadda ya zo da salonsa a wannan zamani namu, duba da yadda zamanin ya zo da fasaha cikin ƙirƙirar ayyuka da dama a matakai masu yawa, wadda a ɓangare guda zai iya samarwa da mutane da yawa aikin yi. Sai dai akwai wanda bai koyi ilimin ba, shi kuwa ilimin shine madogara kafin fara ita kasuwancin. Dole ne mu koma mu nemi ilimin na'ura mai kwakwalwa domin yin tarayya cikin waɗannan harkoki, ta yadda mu ma za a dama da mu cikin waɗannan alkhairai. Yana da kyau, ko kuma na ce ya zama dole a gun matasan mu a yau mu tashi mu zage damtse mu koyi digital skill domin samun damar cimma nasara a fannin digital marketing, kasuwancin zamani, wadda ita ce harka mafi fadi a duniya kuma ta yi kutse da mamaya cikin dukkan sauran harkokin wannan zamani har da tsoffin kasuwanci irin na iyaye da kakanni. Ta yadda za mu tsara kasuwancinmu na zahiri ya zama a yanar gizo bisa amfani da salon fasahar ta zamani, sannan mu gudanar da ita cikin sauƙi da aminci. Akwai manhajoji da kamfanonuwa mabambanta da suke koyar da kasuwanci da kuma fejikan sada zumunta da channels na YouTube. Za ka iya bincika domin yin rajista don samun ƙwarewa a fannin da kake so. Ta yaya ake tsara kasuwancin zahiri ya zama na yanar gizo? Akwai wasu salo da ake bi na ƙwarewar aiki wadda yake taimakawa mutane, sannan ya ba su damar sauƙaƙe ayyukansu na zahiri ya koma cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, kamar irin su tsara sautin audio da ya zama a yau ana yin sa da apps mabambanta a wayoyin hannu da kwamfutoci, sai kuma zane da a da ana yin sa ne da hannu, wanda shi ma a yau ya fi shahara da graphic design. Ana yin su cikin sauƙi da wayoyin hannu da kwamfutoci, kuma a tallata kaya ko a koyar da mutane da su. Sannan mafi yawan mujallu a yanzu sun koma a web pages na websites da social media, ta yadda kusan kowace gidan jarida za ga ta mallaki website ɗinta kuma tana yada shirye-shiryenta a cikinsa, wanda kuma wannan hanya ce ta ba da damar samun sauƙi ga masu bincike, ta yadda za su samu ababen da suke bukata cikin sauƙi ba tare da sun kashe kuɗaɗe masu yawa ba wajen bin hawa domin zuwa libraries. Sannan makarantu da ma'ajin littattafai su ma sun koma cikin wannan koma ta yanar gizo, suna sauƙaƙe wa mutane hanyar samun ilimi da binciken littattafan da mutum yake buƙatar faɗaɗa ilimi. Waɗannan kaɗan kenan cikin alfanu da tasirin kasuwancin zamani, wanda kowa zai iya juya tasa zuwa wannan ƙa'ida. Kawai idan kana da kasuwanci na zahiri kuma kana buƙatar bunƙasa ta zuwa yanar gizo, yi bincike, tambayi masana domin cimma buri, matambayi ba shi bata. Allah bless us all. Menene alkhairan kasuwancin zamani? Kasuwancin zamani yana da alkhairai da yawa, wadda a lissafin mu sai mu ce ya girmi lissafin uncountable kenan, amma zan yi ƙoƙarin kawo wasu tare da bayanansu. Samun bayanan mai sayarwa, samun bayanan kaya, samun damar bincike akan inganci da nagartar kaya. Samun bayanan mai sayarwa, cikin ƙaramin lokaci za ka iya shiga fejikan mamallakin kaya ko kuwa fejikan da aka wallafa kaya domin bayanin kaya da ayyukan kamfani, sannan ka samu cikakken bayanin mawallafin kaya, har za ka iya zanta da shi ma cikin sirri private chat don ji daga gare shi ko ƙarin bayani ta kafofinsa na sada zumunta.
samun bayanan kaya. Sannan za ka iya neman bayani ko ma ka kalli bidiyo ko hoton kaya, sannan ko ka samu kayan na ɗauke da bayanin yadda ake aiki da shi da kuma a ina ake amfani da shi. Wannan dai za ka iya bincika. Sannan idan kana buƙatar sirri za ka iya bincika ta hanyar duba zantukan masu matane comments a cikin shafukan da aka sanya kayayyakin. Kai tsaye ka binciki wani daga cikin waɗanda suka siyi wannan kaya domin samun ƙarin bayani ko ka yi nazari da kanka cikin abin da ake faɗa a kansa na martani. Samun damar bincike akan inganci da nagarta kaya. Akwai wasu kayayyakin da suke iya lalacewa a ɗan wani lokaci wadda ko da ba a yi aiki da su idan sun kai wannan lokaci za su iya lalace expiring date, wadda kai tsaye za ka iya duba dukkan kayan da za ka siya na zahiri ko sabis kamar misalin kayan zahiri. Maganin feshin ciyawa sabis kamar misalin data da za ka yi amfani da shi wajen browsing ko soke abu downloading a intanet. Waɗannan su ne alkhairai guda uku da mutum zai iya cimma moriyarsu gurin siyan kaya a intanet. To anan ma za mu tsaya, sai a karatu na gaba za mu ci gaba da karatun wannan littafi. Hakika dai littafin akwai ƙayatarwa a cikin shi sosai. Domin samun ci gaban wannan littafin da ma wasu littattafan daban wanda muke karantawa, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar mu ta WhatsApp wato 09029097001. Mai karanta shi ne Ibrahim Musa Gozawa. Wassalamu alaikum.